masoyin ya sarki mai jiran gado. Ni na gode Allah na koyaushe, dan ya san cewa ina godiya gare sa koyaushe. Ni dai ina son ki ya sarki, ke nake so ke nake niyyar aure a zuciyata koyaushe. Rayuwata sai da ke ne niyyar na rayuwata da ke. Ya sarki ina son ki, ina ƙaunar ki a zuciyata. Ina roƙon Ubangiji na ya taimaka min na zo na gan sarki dan mu yo maganar aure na da ke. Koyaushe ne ina jiran wannan rana. Sarki Allah ka taimaka min, in na zo wurin sarki ya karɓe ni hannu biyu ba cuta. Na san cewa sarauta wani kaddara ce da Ubangiji yake baiwa bawansa. Akwai sarakai daban-daban waɗanda ba sa adalci a zuciya. Ni dai ina roƙon Allah ya sa sarki ya karɓe ni hannu biyu a zuciya dai. Ni dai ina son ki ya sarki, ina ƙaunar ki ko da yaushe. Da ke niyyar rayuwa, da ke zan aure dan na san kina sona. Ni dai na gode Allah na ya bani mai sona, diyar sarauta jinin sarauta koyaushe. Ke ne zaɓa ya sarki, ke nake so ke zan aura. Ni dai koyaushe jinin sarauta nake biya, dan na san cewa ya sarki na muradina a rayuwa sai da ke. Wayo Allah na ni ina ta godiya, dan na san cewa ka bani yarinya mai suna jinin sarauta. Ya sarki ce tilo ɗewa jike jiran gado koyaushe. Ni na san cewa jinin sarauta ce ta gada koyaushe. Ina son ta, ni dai na ƙaunar ki.